الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار باين هكا انوا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته barkanmu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka masallacin juma'a na professor A Gwandu dake a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto inda muke karatun tafsirin alqur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan ramadan yau lahadi 25 ga watan ramadan shekara ta 1444 bayan jin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina kuma da yadda Allah yau zamu rufe tafsirin wannan shekara abinda ya rage mu ne cikin suratul ahzab shine ayoyi guda biyu zamu yi su mu yi bayani takaice akan zakatul fitr da abinda ya samu sannan kuma muna da baki wanda zamu ba dama su yi magana bayan mun fade adadin taimakon marayu da muka samu da kuma yadda muka raba su muna nan cikin suratul ahzab jiya muna tafsirin aya ta 72 yau zamu koma tashi daga aya ta 72 inna a'udhu bil amanata بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال fassara wannan aya jiya bayan mun fassara wannan aya mun yi bayanin muhimmancin amana mun karanto ayoyin suratul shu'ara inda kowane annabi cikin annabawan da Allah ya ba mu labari guda biyar annabi nuhu annabi hudu annabi salihu annabi ludu da annabi shu'aibu kowane su yazo inda jama'a tai sai ya ce inni lakum rasulun amin domin nuna muhimmancin amana
mun fara magana game da annabi sallallahu alaihi wa sallam shi tun kafin a aiko annabci an san shi da as-sadiqul amin mai gaskiya mai aminci saboda sifa irin ta aminci sifa ce wanda yake ba addini dai ba kowane dan adam yana son mu'amala da mai amana musulmi yana so krista yana so ba yahudi yana so mai bautar gunki ma yana so ji irin yanayin da annabi ya taso a makka mutanen da ke bautar gumaka amma suna son mai amana yana da kima cikin su amana ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai su same wannan lakabi da al-amin amana ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai cewa yana kiran su su bi Allah ba su yadda da shi ba amma in suna da wani abu da suke so su ba su wa aje shi yake ajewa lokacin da za a je hijira cikin abin da yayi da zai hijira ya sa sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya kwanta a shimfida tai ya bashi sakon mutane cewa wannan shine na wani wannan shine na wani wannan shine na wani duk domin dai amana da yake da shi cewa wa'annan mutane suna yakata wannan mutane suna nema na su kashe wannan mutane suna azabtar da mutane na amma duk da haka nan abinda suka bani na amana to lalle lalle zan rike shi kuma bazai yi inci amanar su ba lokacin da aka gina Ka'aba ana musuwa zai aza Hajarul Aswad inda yake suka ce don kowace kabila tana so ya kasance ta samu wannan falala da daukaka da sharafi ne ita ta aza Hajarul Aswad sai annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce duk wanda ya shigo masallaci mai alfarma shi zai yanke muna hukunci a lokacin ba aiko shi annabta ba sai ga ya Allah ya sa shi ya shigo yana shigowa suna ganin suka ce rabbina bil amin rabbina bil amin rabbina bil amin rabbina bil amin mun yadda da amintacce mun yadda da amintacce mun yadda da amintacce duk wanda ya nuna maka muhimmancin amana da yadda amana ta yi mala'iku in Allah zai aiko su sai da ya amince musu kul nazala bihi ruhul amin kace ar-ruhul aminu a mala'ika jibrilu amintacce shi ya sauko da wannan littafin duk dai muhimmancin amana ya kamata mu yi amana malamai suka zo kasan wannan aya cikin tafsiri abinda suke jawo hankalin mutane na amana shine ƴaƴan da Allah ya ba su ƴaƴa amana ne kamar yadda hadisi Abdullahi ibn Umar a cikin Bukhari da Muslim wanda yake mafi yawan mutane sun hada cewa wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dukkaninku masu kiyo ne kuma dukkaninku za a tambaye ku abinda aka ba ku kiyo ƴaƴa babban amana ce wanda Allah zai tambaye mu Ibn al-Qayyim Allah ya mai rahama yana cewa ya an je lahira sai Allah ya fara tambayar iyaye kun wa ƴaƴanku tarbiyya kafin ya tambaye ƴaƴa kun yi ma iyayenku ladabi ya wajaba iyaye su kula da tarbiyyar ƴaƴansu su haifi ko nawa suke iya haifawa in suna iya tarbiyyar su in suna iya rike su kuskure ne ko da guda ka haifa ka sake shi ya tafi can shi ne nemi maka ne abinci ya je makaranta ya yi sallah bai yi sallah ba ka kiyaye addini ne baka kiyaye ba ga Allah yana cewa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ga Allah yana cewa wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha Allah na umurta iyaye su kula da addini ƴaƴan su ba fama bane ka haifa da yawa baka kula da addinin su ba in dari kake iya haifawa zaka kula da addinin su zaka kula da sallar su zaka kula da makarantar su to alheri ne bisa alheri wanda ya haifi 101 ya fi ka wanda ya haifi 2000 ya fi ka amma in ɗaya zaka haifa ka sake shi ga hanya baka kula da addini ne bai koma ma mutane area boy ya koma ma mutane damuwa to wannan bai dace ba doka babban amana ita ce amana ta ƴaƴa sannan amana ta ayyukan da ake danka ma mutane ayyukan office a office ɗinka abubuwan da ke shigowa da waɗanda ke fita sai fa Allah ya tambaye ka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ko da allura kaccira na lahira sai ka zo da ita in zai ba mutum aiki zai aika mutum shugabanci zai ce mai ka kiyaye ka zo mai ranar alkiyama da raƙumi yana kuka ka ce ni ya rasulullah in ce ban san ka ba ka zo min da saniya tana kukan sanu a kanka kana ka ce ya rasulullah in ce ban san ka ba ka zo min da akuya har ya kai ga cewa allura in ka ɗauka cikin dukiyar mutane ranar lahira sai ka zo da ita baka wanda ya ɗauki mota sai ya zo da ita wanda ya sai gidaje a Abuja zai so da su bisa kai ranar lahira wanda ya sai gidaje a Dubai zai zo da su ranar lahira in dukiyar jama'a ne wanda ya keɓance ƴaƴa ne iza su karatu ya yi waye ranar lahira sai ya zo ya yi bayani don haka mu ji tsoron Allah duk amanar da aka baka ba sai mai babban office ba sai shugaban ƙasa ko gwamna ko commissioner ko farmsec ba headmaster abubuwan da suke shigowa abinci da ake bai a dafa ma yara ya kasance an yi adalci ciki amana ne
wani abu da ake bai araba ma yara amana ne wanda bai da office din komai kiyaye aiki ne shi ma amana ne doka mu kiyaye Allah mu kiyaye amanar da Allah ya dora muna wajibi ne Allah ya ce inna arafnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali haqiqa mun gitta amana akan samai da kasai da duwatsu fa abaina an yahmilnaha suka kisu doke ta wa ashfaqna minha suka ji tayi musu nauyi ji girman dutse da karfin dutse amma ina ganin cewa amana tayi mai tayi amana tayi mai girma tayi mai yawa wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan sai dan adam ya karbe ta yace shi yana iyawa dan adam yace shi yana iyawa innahu kana zaluman jahula lalle shi dan adam ya kasance zaluman mai yawan zalunta kai ne jahulan mai yawan jahilcin makoma mai yawan jahilcin makoma don bai san jahilcin makoma bane don shi ya yadda ya dauki wannan masuliya don mi Allah ya gitta amana don mi Allah ya ba dan adam amana da yace yana dokawa li yu'adhib Allahu al-munafiqin Allah ya ce yu'adhib Allahu al-munafiqina wal-munafiqati Allah yayi haka ne domin ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata su ne waɗanda ba su cika amana in sun doka sab munafiki ya nuna man musulmi ana tare ya nuna shi musulmi ne ya nuna yayi imani a zahiri yana yin sallah cikin mutane yana fitowa cikin mutane yayi ayyukan ibada amma in ya boye baya yi don haka domin Allah ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata wal mushrikina wal mushrikati da mushrikai maza da mushrikai mata can bayan mun karanta ayar da ta ambacin musulmi maza innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati sai muka ce Allah ya ambaci maza da mata kowa ai mai adalci don haka su ma munafukai su ma haka da munafukai da mushrikai su ma an fadi li yu'adhib Allahu al munafiqina wal munafiqati Naka wannan sura tana cikin surar da ta ambaci maza ta ambaci mata a kowace daraja a darajar mu'minina da mu'minati da qanitina da qanitati da sa'imina da sa'imati da kuma darajar munafiqina da munafiqati da mushrikina da mushrikati duk su ma sun samu shigowa maza da mata wal mushrikina wal mushrikati domin Allah ya azabtar da mushrikai maza da mushrikai mata domin su abba su yi amana ba domin ba su yi tauhidi ba domin ba su kadaita Allah da bauta ba domin sun hada Allah da wani wajen bauta su kuma mu'minai wa yatuballahu alal mu'minina wal mu'minat domin Allah ya karbi tuban mu'minai maza da mu'minai mata wa kana Allahu ghafurur rahima lalle Allah ya kasance kuma bai gushe ba mai gafara ne mai rahama ne muna roƙo Allah ya sa mu cikin gafara ta ya sa mu cikin rahama ta kun ga wannan surat ta rufe da abinda ta bude da shi aya farko cikin surat ta faɗi mu'minai ta faɗi munafukai ta faɗi kafirai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina kun ga ya ayyuhan nabiyyu taqillaha ya ayyuhan nabiyyu shine shugaban mu'minai kowa ya shiga ciki sai an ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina kakkai da'a ga kafirai da munafukai kafirai sune mushrikai nan kuma Allah ya rufe da yu'adhiballahu al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuballahu ala al mu'minina wal mu'minat kamar yadda muka yi bayani farkon wannan tafsiri wannan sura ta yi magana ne ga kan waɗannan sifofin mutane guda uku mu'minai da munafukai da kafirai don shi a yaƙin ghazwatul ahzab da nan aka samo mu wannan sura suna abinda ta yi magana da su kenan ta yi magana irin kokarin da mu'minai suka yi da irin yadda munafukai da mushrikai suka tabe da irin kokarin da mu'minai suka yi da irin da Allah ya karbi kokarin su duk mun karanto baya a wannan shekarar wannan sura ɗaya muka yi tafsiri shekarar da ta wuce mun yi tafsirin surori guda hudu da Ankabut da Rum da Luqman da Sajda dukkanin su surorin Makka ne wannan kuma surar ta kunshi hukunci ne da yawa bancin ta fi su yawa wannan surar ta yi yawan suratul Ankabut a hada da suratul Sajda ta haɗe suratul Ankabut da Sajda ta yi yawan su
to me yasa saboda wannan surar makka ce surar madina ce wanda ta kunshi hukunci hukunce wanda babu irin su a surorin makka haka mun yi bayanin hijabi mun yi bayanin zaman mata gida mun yi bayanin yajin mata mun yi bayanin saki mun yi bayanin idda mun yi bayanin gazwatul ahzab mun yi bayanin kokarin mu'minai mun yi bayanin tabewan munafikai da mushrikai mun yi bayani da karshen lamari yake ko na koya mun koma mun munafikai da mushrikai mun yi bayanin gidan annabi da matan annabi da abubuwan da suka shafi wa'annan abubuwan duk mun yi bayanin su wannan surar ta yi muna cikakken bayani sai shekara mai zuwa in Allah ya kai mu insha Allah za mu tashi a suratu saba wanda yake sura ce ta makka wanda yake ita ba za mu yi dogon bayani irin wannan hukunci hukunci ba amma dai ita ma za mu yi bayani gogodon abinda ya samu muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu karshen wannan sura ya kawo mu karshen wannan tafsirin na bana babu shakka an yi kurakurai da yawa inda muka yi kurakurai muna tawassuli da sunayen Allah da siffofin shi Allah ya yafe muna Allah ya shafe shi cikin zukatan mu ya shafe shi cikin littafan mu inda muka yi daidai ko mai karanci ne Allah ya karba muna Allah ya sa mu yi aiki da shi Allah ya sa ya shiga cikin kunnuwan jama'a da zukatan su kuma ya ba su ikon aiki da shi kafin in yi godiya zan yi bayani a takaice game da sallar idi da kuma zakatul fitr zan fara da bayanin sallar idi sanannen abu ne cewa malamai daga mai cewa wajibi ne ce mai sai mai cewa sunna ce mai karfi mazhaban malikiya sunna ce mai karfi shaul islam ibnu taymiya ya rinja yadda zaman ta wajibi domin annabi ya ce a fitar da hammata masu haila watan karfafa cewa a fitar da umunin da ya bayyana cewa a fitar da mata da mace mai haila ma a fitar da ita wannan yana nuna cewa tana da karfi sosai don shi da wasu malamai suka tafi akan cewa lallai sallar idi wajibi ce to haka ya kamata kada mu yi wasa da sallar idi kowa ya samu fita sallar idi ka fita da ayyan gidanka ka fita da matan gidanka har mai haila ma a fita da ita sai dai annabi ya ce mai haila ta nisanci masallaci ta nisanci inda ake sallah ta tsaya daga nesa ya kasance ta halacci alkhairi da addu'an musulmi da za su yi a wannan yini ne da ake so mutane su kyautata mutane da ake so mutane su nuna farin cikin su in an wayi gari annabi yakan ci dabino kafin ya fita abinda as-sunna shine a ci dabino in ba samu dabino ba duk wani abu da aka ci babu laifi domin ana son ka kare azuminka kafin ta fita watan azumi har daren sallah ibada ne amma ras sallah haramun ne don kafin ka fita idi ake so ka nuna ma Allah ka yadda yau ban azumi dalil idan ya sani azumi jiya ya Allah da shekaran jiya da watan nan gaba daya don kai kacce a yi yau kuma ka ce a aje na yadda in aje don kamar yadda ajiya shan ruwa haramun ne yau kuma yin azumi haramun ne don ka shari'ar nan tana tafiya ne yadda aka ce kai babu wani kage babu wani kari don haka yana da kyawu a ci abinci yana da kyawu a yi wanka yana da kyawu a sa tufafi masu kyawu wa'annan an samu daga Abdullahi ibn Umar hadisin shi dake cikin Muwatta Imam Malik ya kasance yana haka sannan kuma ya ci Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sawo riga ta alhariri ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga riga nan ni sawo maka domin kai kawa idan kai baki kuma ka fita da ita idi sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan riga ce wanda babu mai sata sai wanda bai da rabo lahira amma annabi bai ne inkari ba na musu cewa ana sa riga mai kyau ran idi wannan sai aka gane cewa ashe ana sa riga mai kyau ran idi haka riga mai kyau ana sawa mai kyau ran idi mustahabbi ne abu ne wanda malamai suka so an samu haka daga Abdullahi ibn Umar kuma wannan hadisi yana nuna ga Sayyidina Umar ya faɗa ma annabi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai musu ba sannan ana so mutum ya tafi idi yana kabarbari har ya kai idi in zai dawowa ya dawo kabarbarin ma ana fara su da an ce an ga wata ko azumi yayi 30 Allah ya ce walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun an wajabta azumi ne domin ku cika iddar azumi ku yi kwana 29 ko kwana 30 sannan ku yi kabarbari ga Allah domin ku kasance masu godewa da an ce an ga wata sai a fara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu sai a fara a yi ta kabarbari da zaran an ce an ga wata ba za a daina ba sai liman ya zo ya fara kabbara a wannan sallar ta idi kabbarori na karewa da an gama kabbarori idi
don haka kada ka bari ayi ba da kai ba sai kai tayi har akai wurin sallar idi ayi tayi in an je wajen sallar idi a fakon idi a wajen masallaci a harabin masallaci ba a tahiyatul masjid in an je zamnawa akai a jira in liman ya fito ya fara sallah shi kuma liman yana isuwa bai zamnawa yana isuwa abinda as-sunna shine ya je kawai ya kabbarta ya gama sallah sannan sai yayi huduba tsayawa huduba yana da kyawu don haka ya kamata ba da an sallar sallah mutane su tashi ba sai su tsaya su saurari huduba ya an je idi rana ake so in wannan idi ta yi daidai da ran juma'a in mutum annabi sassan ya inganta idi ta yi daidai da ran juma'a a lokacin shi sai ya ce yau Allah ya hada idi guda biyu da idin juma'a da idin idi wanda ya yi guda ya ga damar ya yi zama ne ta isan mai amma mu za mu hada za mu yi juma'a don haka abin da ya fi shi ne mutum ya yi sallar idi ya yi sallar juma'a wanda wani uzuri ya sa ko haka ɗaya ya gani a yi mai rangwame yana iya yin guda cikin su ya yi wannan. Saboda me saboda musulunci bai son yawan surutu an yi huduba da ɗazu yanzu kuma wata huduba ba dole bane sai ka je ka saurara nan muke kiran ƴan uwanmu masu free huduba da su daina randa so daya a shekara in huduba daya biyu suka hadu sai a ce a bar daya to ina ga duk juma'a a ce huduba biyu za a yi liman guda ya hito ya yi free huduba wani liman ya hito ya hau ya yi free huduba da yawa cikin mallaman wannan zamani kamar Sheikh Muhammad Salihu Uthaymeen kamar Sheikh Albani suna ganin bid'ancin yin wannan free huduba saboda lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taba yin ta ba sannan kuma ga yama in idi biyu ta hadu sai ya ce mu za mu yi duka amma wanda ya zo guda ɗaya ta isan mai wasu malamai suka ce illantawa saboda za a yi huduba ɗazu za a yi huduba yanzu musulunci su kuma ya fi son yawan aiki akan yawan magana don haka in sun haɗu su biyu in ran juma'a aka yi wanda ya je wannan ya fi wanda kuma guda ya samu zuwa ya je an yi rangwame akan kauli mafi inganci don hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ran idi rana ce da ake so a sada zumunta rana ce da ake so a yi wasa rana ce da ake so a nuna farin ciki duk mun san hadisan da ke cikin Bukhari da hadisan da ke cikin Muslim cewa wata ran nana Aisha a wasu ƴan mata guda biyu inda take suna zaune suna waka sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a wuri yana gincire ya kyale suka fara magana cikin abin da suke fadi suna waka suna cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil gadi cikin mu akwai annabi da ya san abin da za a yi gobe sai annabi ce ku bar wannan magana ku yi waka ku da kuke yi amma dai ku bar cewa annabi ya san abin da za a yi gobe domin annabi bai san gaibu ba annabi ya kyale su suna yi sayyidina abubakar ya zo yana son ya hana su annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai da'ahuma ya ababakrin fa inna li kulli qaumin idan wa hadhihi iduna ahlul islam ya ce ba su kowane mutane suna da idin su wannan ita ce idin mu musulmi ba ka sai annabi ya ba yi abinda ba a saba yi ba a lokacin da ba wannan lokaci ba na ɗaya kenan na biyu bancin haka nan mun san annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar wasu mutane baƙaƙe suna cikin haka sai sayyidina Umar ya zo da sayyidina Umar ya zo sai ya yi musu tsawa sai suka wace sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum ne wanda ba a albatilu gaba gare shi annabi ya kira wannan abin albatilu amma kuma ya bari a yi shirin idi domin me domin ran idi rana ce ta mona rana ce ta domin ba kiɗi suke ba waƙoƙi ɗaya suke yi kuma ana so a yi abubuwan nishadi don haka ya kamata a yi abubuwan nishadi abubuwa ne masu kyawu a nan muna kira ga waɗanda suke haɗa fatin maza da mata a kira ƴan wasan Hausa su ji tsoron Allah kada su yi su ji tsoron Allah su daina ba daidai ba ne wannan saƙon Allah ne cewa a yi nishadi ba ya nufin a kira maza da mata a kira mutane daga Kano a yi ta raye-raye ana ta alfasha ana wannan ba ya halatta bai taɓa halatta ba kafin idi bai taɓa halatta ba bayan idi bai taɓa halatta ba bayan idi don haka abin da yake wa halatta irin abubuwa ne na wasa na nishadi waɗanda babu haɗa maza da mata babu shaye-shaye babu lalace-lalace waɗannan abubuwan ba su halatta don haka mu ji tsoron Allah mu daina kowa ya ja hankalin ƴan uwanshi kowa ya ja hankalin makusancan shi kowa ya yi kokari ya bada tashi gudunmuwa domin ganin ya dakile waɗannan banna ba zai yiwu a yi azumi kwana 29 ko kwana 30 ba a zo rana ɗaya a gayyata hushin Allah a zo rana ɗaya a yi ta abubuwa wanda kamar
kasa ta ma buzawa bayan an yi an wata an yi wata daya kasa kaman makka da madina ana ta tahajjud ana ta roƙon Allah Allah matsalar tsaro a gabacin sakkwato Allah ka yi mana maganinta Allah ka ba mu shugabanni na gari sai a ce wasu ɗan tsararru sun zo ran sallah duk sun lalata abin nan duk sun wargaza su sun kawo fushin Allah a gari sun hada maza da mata an yi raye-raye an yi shaye-shaye an yi abubuwan da ba su dace ba wannan ba daidai bane wajibin duk wanda yake jine ya hana su gwamnati ne wani mai fada a jine wani mai karfi ne wani mai sarauta ne wani wanda yana iyawa ne da wa'azi ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhaful iman wanda bai ji zafin an yi wa'annan abubuwan ba to annabi ya ce bai da imani mafi karauni imani shine ka ji zafin an yi kai baka iya hanawa da hannu baka iya hanawa da baki amma in an yi kana jin zafi ba ya kasance kai ka tallatawa ba a Facebook kai ka yin sanarwa inda za a yi ko kai ka zuwa ko kai ka ɗaukowa in an yi ka sa wa'annan abubuwan duk ba daidai ba ne za ka mu ji tsoron Allah mu gudu tare mu tsira tare Allah ya karɓa muna abinda ya shafi shi kuma zakatul fitr zakatul fitr abu ne wanda ake jin wa'azi game da ita da yawa daga malamai da yawa mu abinda muke cewa alhamdulillah wa'azin da malamai ke yi musamman ta kafafen social media da kafafen gidan radio da sauran kafafe da kafafen gidan talabijin yana fa'ida yana da fa'ida yana shiga mutane mutane suna rage ta'asa saboda wa'azi da ake yi mutane suna gyaruwa Allah yana shirya su saboda wa'azi da ake yi mutane suna fahimta addini da yawa saboda wa'azi da ake yi yanzu wa'azin da ake yi game da zakatul fitr ya sa mutane da yawa suna da ilimi game da zakatul fitr mutane da yawa sun san menene zakatul fitr na farko zakatul fitr wata zakka ce da da ita ake yi kafin a wajabta zakata dukiya sannan zakka ce wadda musulunci ya wajabta wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta kamar yadda yake a cikin hadisin bukhari da muslim hadisi abdullah ibn umar yace faraba rasulullah sallallahu alaihi wa sallam zakatul fitr sa'an min sha'irin aw sa'an min tamrin ga wata riwaya aw sa'an min ta'amin على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأن تؤدى قبل صلاة الإيد يتشي النبي صلى الله عليه وسلم يا وجب تا سركة الفطر سائي أين شئيري هو سائي أين دبينو هو سائي أيا نا أبنتي يا زو هو سائي أيا نا أكيب وننو إن أبنتي لي غا مچه دنمجي غا باوا دتا ga karami da babba na cikin musulmi haka kowa aka fi sanma komai karanci ne musan ita ma dama zakka haka take zakka bata da karami bata da babba yanzu sallah bata wajaba sai ga wanda ya balaga amma in yau aka haife ka ka samu dukiya ta shekara daya aka ban maka gado to da shekara daya sai ka fidda zakka dole sai ka fidda zakka ita zakka wajibi ce akan dukiya ba akan wani abu haka tana wajaba ko ga yaro dan karami tana wajaba to aka kowa aka fi sanma bai yi daidai ba ka shekaru kana cin shinkafa sai ka ce gero za ka fi suwa ba daidai ba ne tsakanin da Allah ana fidda ita duk waɗannan abincin da aka faɗi sun fi shinkafa kima alkama ce aka faɗi sha'ir ne aka faɗi dabino ne aka faɗi dukkaninsu sun fi shinkafa kima so haka in za mu fi suwa alƙalla mu fi suwa da shinkafa amma yau wa ƙasa fidda gero fidda wani abu da ba gero ba ya Allah sai in ka buga komai su ɗaya gare ka to sai a ce yanzu ko akwai lalura su ɗaya gare ka ka fitar amma in ba haka ba to asali shi ne ka fitar da abincin da ka shekaro kana ci mafi yawa shinkafa aka shekaro ana ci kuma abin da zan nuna maka haka saboda ni aka wajabta ta annabi ya ce saboda abubuwa guda biyu na farko dai buhuratan lisaimi min arrafathi wal lagwi min arrafathi wal lagwi za ta tsarkake mai azumi daga yasassan magana da lagawu da ya yi ta yi yasassan magana da lagawu da ya yi ta yi za a tsarkake mai na biyu bu'umatan lil masake domin miskinai su samu abincin sallah kuma ka san ba a abincin sallah da gero ba a abincin sallah da dawa to makasudin ta domin a abincin sallah don haka ya kamata a daure a fi suwa da shinkafa don haka a je a samu shinkafa a daure a fi suwa da shinkafa an yi shekara da shekaru ana iyayenka na ciyar da kai an shekaro iyayenka na ciyar da kai to bai kamata yanzu ba ya kasance cewa su zasu fi sanma zakatul fitr ya kamata ka dage gare ka ta wajaba in ka balaga ba ga iyayenka ba ya kamata ma ka yi kokari a samu mahaifinka da ya shekaro yana ciyar da kai
yakasance kafin sallar kwana ɗaya ko kwana biyu ka sau kwanon shinkafa 10 ko 15 ka ce gaya a fidda zakatul fitr ni da iyayena da kannaina kaga kai ma ka dauke mai ka samu lada zai ji dadi kai sadaka kuma an hidda zakatul fitr amma ka ce an shekaru ana ciyar da kai kuma zakatul fitr ma sai an ce an fi san ma tsakanin da Allah baka kyauta ba shi a fa'idar wa'azi da ake tayi akwai mutane da suka fara fitan makansu da haka ake da layya sai mutun ya azza layya sai yayi aure amma yanzu an canza da yawa mutane ba su yi aure ba kuma suna layya domin me domin wa'azi da ake tayi domin fadakar da mutane da ake tayi sun fadi ibada ce tunda baka bari babanka yayi ma azumi ba kai kayo azuminka to da Allah kada ka bari babanka ya fi san ma zakatul fitr ka dage ka tabbata ka fidda zakatul fitr da kanka domin ka samu ladar da ake samu ka samu doke wajibin da ake samu anan annabi ya ce a fitar da ita domin ta yi magani ya sassan magana da aka yi mun yi ta abubuwa wanda ba daidai ba a cikin azumi kai kallon da ba daidai ba a cikin azumi kai magana da ba daidai ba don kai fushi a cikin azumi kila kai wasu ayyuka da ba daidai ba sai wannan zakkar sai ta wanke maka wannan abubuwa don rahama ce ta musulunci da yana biyan mu da abubuwan rahama da abubuwan gafara dalili na biyu domin miskinne su samu abinci don shi cikin wani hadisi sai annabi ya ce kufuhum mu'nata hadhal yawm ku ishe su wahalar wannan yini wato bai kamata a ga mutum yana bara ba a wannan yini wanda ake ba zakatul fitr su aje gida su fito suna bara ba su kyauta ba ya nuna baran na zuciya ne mutuwar zuciya ce ba talauci bane yanzu ku kiyaye yana ta fadin federal government state government masu kudi su fito da tsarin da zai sa a hana bara idan ba a babbara ba ranar idin karama duk duniya ku fito da tsari ba za a babbara ba sai in ba tsarin awa mai bara bulala ba bulala dai ka sa mutum ya daina bara a kama shi a dauye dai ka sa in dai zai yi bara ran idi da annabi ya ce ka su yi haka annabi ya ce a hidda zakatul fitr kowani musulmi ya basuwa don dai ka a samu almajiri mai bara amma almajiri ya dauki kwano 10 ya aje gida ya sawo sabuwar riga fat ta sallah ya fito yana bara kaga wannan baran bai da alaka da talauci bai da alaka da rashi kawai mutuwar zuciya ce don haka masu bara su ji tsoron Allah in kun gansu ku yi musu wa'azi ku ce musu ba ku kyauta ba wannan ya nuna cewa baran nan ba don talauci bane don haka sai ma a bakira ga wata gwamnati ta fito da wani tsari gwamnati ba ta iya fitowa da tsarin da ake samar da abinci kullun ba ta da waɗannan kuɗin don a ba komai a bai gina tituna a bai biyan 'yan sanda a bai biyan kowa albashi a tattara kuɗi gwamnati ba ta da kuɗin da za ta samar da abinci har shekara ta dawo irin wanda ake bai na ɗan da zakatul fitr domin kowane musulmi yake bai a kowane gida ake bai a Najeriya abin da ake fi suwa mudu fiye da miliyan 100 gwamnati ba ta da kuɗin da za ta fidda awo babban kwano fiye da miliyan 100 kullum har shekara ta dawo ko ta bar biyan kowa albashi don haka magana wai gwamnati ta kawo tallafi gwamnati ba gaskiya ba ne mutuwar zuciya ce ka sa a yi bara ta waɗanda ke bararen sallah don shi aka ce wani dan uwanmu yana a caba a Lagos sadda ana a caba da Lagos da shi da wani yamu in suka je suka samu abin da suka samu suka dawo sai dan uwanmu ya canya bi ne ya dinga fashasha sai yamu ne ya dinga cin gari sai ce kai muna wahala kana cin gari ka ci kayan ka mana sai ce to ai kai in ka koma gida kana da gado ni kuma ban da gado ce ban da gado ko me yace bara mana sha gado ku yace da ka koma gida ban san bara za kai to shi kuka gada a baka ga ku babu da gado za ka dole yako ga ita da abin da zan yi saboda abin ya kusa koma muna al'ada kawai ya koma muna mutum abiya mai kuɗi ya je makka wajen bara kai duk ya kai mutum ya fito ran idi ko dai mutane ba su fidda zakatul fitr ba su fisuwa ko kuma kwadai ne na son a tara ke sa a yi bara amma mutum a ya karbi zakatul fitr ya aje ya bara bai kyautatu ba kaga kuwa almajirai wa'aziran nan an yi ta tafsiri ba su zuwa ranar sai kai musu tafsiri in ga almajiri kace ka ji tsoron Allah ka samu zakatul fitr bai kamata ka fito ba a gaya ne zai bai sani ba ne zai yi shi duk ya aza bara ake rinan a aje a tara a yi waye wanda yake ba haka ba ne don ka mu ji tsoron Allah mu daina mu kyautata ya kasance mun fi suwa yana halatta a bada zakatul fitr kwana biyu kafin idi idan an wuce an kai ran idi to ana ran alfijiri na ke tuwa ranar idi ta wajaba in aka dawo idi
ta zama sadaka cikin sadaka ba zakka bace zaka kai gaggawa ka bada ita kafin a dawo idi in ka bayar ana ansa amma dai ka san cewa ka bada ita ne a matsayin sadaka ba a matsayin ba matsayin zakka ba wanda ya basuwa kuma ba ta yi maka wancan maganin na yayi maka zanuban da suka auku a cikin watan ramadana muna roƙo Allah ya karba muna ibadan mu Allah ya taimake mu Allah ya muna agaji Allah ya karbi abubuwan da muka yi a kowane azumi in wannan lokacin ya kawo muna yin godiya ga waɗanda suka yi kokari muna masu amfani da fadin Allah madaukaki tayyib akwai wani na tambaya da Allah ina iya bada zakatul fitr ga dan uwana in yana da bukata kana iya bada zakatul fitr ga dan uwanka wanda kuke uwa daya uba daya dan uwanka da kuke uba daya ko uwa daya duk ana ba su zakatul fitr da zakkar kudi duk ana iya bai yace ko ina iya tura zakatul fitr wani gari asali shine zakka ko wacce ce ana ba ce ta garin da aka dauke ta domin annabi sassa ya ce min mu'azu wa sadaqatan tu'khadhu min agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim in ka je ka ce musu akwai zakka da ake karba daga mawadatan su a ba talakawan su amma in akwai bukata yana halatta a dauke ta a tafi da ita wanda ake ta bayi a Saudiya ana dauka ta a tafi da layya da hadaya da fidiya ya kamata a ci mutanen Makka amma mutum miliyan 3 suke zuwa aikin haji kila cikin su mutum miliyan 1 ko 1 da rabi ke yin fidiya da hadaya babu talaka da ke bukatar rago miliyan 1 a Makka don haka sai a doka da jirage da fatawan malamai a fita da ita waje don haka idan garin ku ko unguwar ku babu masu bukata ana iya doka a kai ma wasu dai na banji ba to wannan shine game da zakka kuma ba a fi suwa kudi ana fidda ita a matsayin abinci ne ana fidda ita a matsayin abinci ne a basuwa akwai mutanen da ya kamata mu yi godiya domin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane baya gode ma Allah wannan tafsirin kamar da kuke gani zuwa kawai nake in zamna in yi kafin in zo komai ya hadu an hada komai an shirya komai kafin azumi da wata daya sai an yi ta meeting an yi ta kai da kawo wasu sun sa kudin su wasu sun sa dabarar su wasu sun sa karfin su domin su ga cewa wannan tafsirin ya zo daidai to mun wa Allah godiya sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya gode ma Allah wanda ba ya gode ma mutane haka ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga wasu mutane kamar haka na farkon su Malam Hassan Mu'azu shine shugaban committee tafsiri shine shugaban committee tara tallafin marayu da tallafa musu yayi duk iyaka kokarin da yake Allah ya sani Allah ya yaba mai Allah ya gode mai irin kokarin da yayi kusan ni ma ban yi irin wannan kokarin ba shi ka kai da kawo komai shi ke kai da kawo yana yi yanzu ishu din marayu hajji ya bayan 12 da rabi muna shan 12 na dare ko har 12 na dare muna meeting da shi akan tallafin marayun nan kuma shi yake tara kudin nan saboda amince mai da muka yi kuma shi yake yana cikin masu bada shawara na gaba-gaba wajen da za a yi tafiyar da su wannan shekarar da yake mun samu tallafi mai yawa kamar da za ku ji bayan wuce wancan shekarar sai muka nemi ni na nemi ya kamata mu gayyato waɗanda za mu ba wannan tallafi mu kawo su wannan masallacin sai mu yayi ta matsamin lalle ba sai an yi haka nan ba yace na farko ba mu ga waɗanda suka taimaka mana ba a san fuskar su ba don mu za mu kira yi marayu mu dauke su hoto yace an amince muna don haka mu yi akan wannan aminci kada mu zo mu bata ladan mu kada mu zo mu bata kazan mu nuna cewa ga muna taimakawa na yi ta nuna mai cewa ga dalilai amma dai shi ya rinja yadda gefen ikhlasi da gefen waɗanda suka ba mu ba mu san su ba sun yadda da mu to bai kamata a ce mu kuma sai mu nuna mu duniya ga mu muna rabawa ba don haka muka bi dole muka bi shawara ce kuma shawara ce mai kyau muka je da kanmu muka bi waɗannan mutanen da muka saba baiwa muka ba su Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya biya shi Allah ya ƙara mai ikhlasi akwai malam Muniru Shehu shi ma haka duk abin da na faɗi game da shi malam Hassan haka zan faɗi game da shi shi ma har sha biyu inda shi ake meeting jiya akan marayun da kuma ya za a tallafa musu tun kafin azumi da wata daya duk wani abu wani su da ya tuna wani abu sai ya buga waya ya ce kaza game da wannan tafsiri kaza da wannan tafsiri sun yi kokari kwarai da gaske muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi akwai su malam Sama'ila wanda shi yayyo karanta mana tambayoyi tun farko
akwai su Malam Yusuf wanda shi yayi kokarin arranging abubuwa da suka shafi wannan tafsiri, akwai Malam Sirajo da shi ma daga baya shi yayi karanta tambayoyi, akwai su Malam Yakubu Jafar da Malam Mansur Jafar wanda su suka yi kokari wajen tabbatar da an dauki wannan tafsiri kuma ya kawo ga mutane, kuma su suke kokari bayan an tashi wajen editing din shi da processing din shi, kuma da su suke kokari ga duk sauran karance-karancen mu, su ma muna musu godiya, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Munawwar wanda shi ma ya karanta yayi muna jan baki anan, kuma da Malam Alrahman Abdullahi Runo shi yayi muna gaba daya daga wurin da yake zuwa ko da yaushe, muna roƙo su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Bello shi ma yana nan, Malam Bello Sifawa shi ma yana technical aiki daga background, yana bada shawari, yana gyara abubuwa, ana sa shi aiki yana yi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Malam Usman Wamako wanda yake shi ya kama wannan tafsiri da bani nan, kuma shi yana yana jira standby yake. Duk waɗanda da ni gaya muku da Malam Sira da Malam Ismail da Malam Hassan da Malam Munibu da Malam Wamako dukkanin suna tafsirai, amma kuma suna ba mu gudunmuwa anan, wani sai yayo tafsiri yayo nan, wani sai ya gama nan ya je inda yake tafsiri, amma duk suna kokari su tabbatar da cewa ba a samu matsala ba wajen wannan tafsiri. Akwai ɗan kwamitin wannan masallaci, musamman chairman na kwamitin wannan masallaci ga yanan zaune, shi ma yana iyakar nashi kokari, yana ba da shawara da duk irin tallafin da ya kamata wajen tabbatar da wannan tafsirin ya taro. Akwai sakataren wannan kwamiti, shi ma yana iyakar nashi kokari a wannan gefe. Akwai uban Doman Alkilla wanda ga yanan kun ga ya kawo mana ziyara, shi ma muna mai godiya akan wannan karamci da wannan ziyara da ya ta kawo muna lokacin da muke gudanar da waɗannan tafsirai. Akwai mutane da su kuma suka ba da gudunmuwa ta kuɗaɗe domin tafiyar da waɗannan abubuwan, cikin su akwai Alhaji Sirajo Kure, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba da gudunmuwa wajen waɗannan abubuwan su zo. Cikin su akwai Alhaji Garba Randi wanda yake nan ne, yake makwabcin masallaci, waɗannan biyu ɗin yanzu dukkanin su suna umra. Akwai Alhaji Abubakar shi ma ya ba da gudunmuwa tare da shi muke. Akwai Alhaji Sufyan na ya ba da gudunmuwa shi ma duk tare da shi muke. Akwai inda ba tare da su muke ba, daga nesa suka ba da tasu gudunmuwa domin tafiyar da wannan tafsirin. Cikin su akwai Megema Sanata Aliyu Magatakarda Wamako, shi ya ɗauki nauyin wannan tafsirin, aka sa shi a Alu TV wanda yake muna godiya, muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Honorable Abdulsamad Dasuki wanda shi ma shi ya ɗauki nauyin wannan tafsirin a wasu kafafe kamar Caliphate FM da wasu wurare wanda ba Caliphate FM ba, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, muna roƙo Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai matar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Zainab Bagudu Shinkafi wanda ita ta ɗauki nauyin wannan tafsiri a ƙarshen Medicaid, aka saka shi a Sunna TV, muna roƙo Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan akwai wasu mutum biyu da su suka fi kowa ba da gudunmuwa, su suka ɗauke shi a duk waɗannan wuraren da zan faɗi yanzu, mutum uku ne, su suka ɗauka a Africa TV 3, su suka ɗauka a Manara TV, su suka ɗauka a Kausain TV, su suka ɗauka a Wusal TV, su suka ɗauka a Albani TV, su suka ɗauka a Farin Wata TV, su suka ɗauka a NTA Hausa, su suka ɗauka a Trust TV, su suka ɗauka a Garkuwa FM. Amma kowane su ya ce malam kakka yadda ka faɗi sunana don Allah. Guda ya ce in ka daɗe baya faɗi sunanka, ya ce wanda aka sani don shi ya yi kakka faɗi, wanda aka yi don shi ya sani malam kakka faɗi. Kowannen su ba ya so a faɗi, kuma dukkanin su dattawa ne, dukkanin su masu manyan shekaru ne, dukkanin su masu manyan mukamai ne, amma lallai kowane su yayi da ni kakka yadda mallan a faɗi sunana, lallai kakka fa yadda a faɗi tsakanin ni da kai kawai ta ƙare. So kuma akwai wasu ayyuka da suke ba wayannan ba, cikin su akwai wanda ɗaya yake cewa a taimaka ma gajiyayyu, a tallafa musu, kuma ya aiko kuma bai son a san a samu gajiyayyu, ana zaune lafiya kawai ya ce gajiyayyu. Cikin su akwai wanda in an samu wani abu na lalura a tura mai ya yi. Cikin su akwai wanda ke sa a gina rijiyoyi, ban san iyakar rijiyoyin da na gina ba ta hanyar wani su, amma dai sharaɗi ne malam ka kowa ya sani ka a yadda. Duk waɗannan mukarrabai na sun share kiyata wajajen da nake gina rijiyoyi, a ce rijiyoyi da sauransu, su kansu ban taɓa gaya musu wace gina rijiyoyin nan ba, domin masu gina rijiyoyin nan sun ce lallai su sharaɗinsu guda, in ba ni ba ka wanda ya sani, duk da da 'ya'yansu ba su sani ba. Akwai ɗaya daga cikinsu da ya ce mini, malam ina halatta in ba ɗana ya kai don in koya mai, tunda
ni in ba ni ai ni ayo ba ni agobi ba ina so ai ina su koyi wannan abu kana ganin yana halatta in sanar da su har in ba su wani abu in ce ku kai ni ce yana halatta kai wannan je da mutun ke tattalin koyewa wani in yayi sai an nuno shi wallahi in ba an nuno shi ba ko a fade shi wana samun matsala duk wanda ni fadi wallahi ba wanda ya ce in fadai amma dai ina ga ya muku akwai wanda haka ne kusa wanda mallam Jafar ya bada labari yace suka ce za su zo an sa tallafi yace su zo suka zo ce na masu kamera haka dai ba mu yan jarida da ji kudi na yan baku to akwai wanda haka suke akwai wanda kuma suna yin hatta la ta alamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu mun gani ga wayannan mutanen da suka daukan muna wayannan nauyin abin kowannen su kokarin yake da ka ci a sai magana da kaushi sosai da Allah mallam ka yadda da Allah a fadi Allah kuma duk babu dan siyasa ko dai cikin su babu mai takara babu wanda adda wani dan takara babu mai siyasa cikin su dukkanin su kawai abinda suke so kawai su yi don Allah ba su da wani political party da aka san su da shi ko suka fito muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi sannan akwai gidajen talabijin da mutanen da suka yi muna kokari cike akwai Sunna TV mallam Muhammad Said ya yi muna kokari kware da gaske akwai Africa TV Dr. Habib shi ma ya yi muna kokari Allah ya saka mai da alkhairi akwai Manara TV kasan Muhammad Sani ya yi muna kokari kware da gaske da mallam Murtala su yi muna kokari akwai Kausayin TV kasan Albani Agege shi ma ya yi muna kokari duk Allah ya saka musu da alkhairi akwai Busal Hausa kasan Daha da Dr. Faiz dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi akwai Albani TV kasan dan uwa Al-Habib Dr. Kadir Asgar mutumin keke wannan muna kyautata mai zato na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nazaki Allahu ahada yayi kokari kware da gaske akwai Alu TV kasan dan Gusau GM na Alu TV shi ma yayi kokari sosai akwai Farin Wata kasan Mallam Aminu shi ma yayi muna kokari sosai akwai NTA Hausa kasan Karachi Mallam Umar Karachi shi ma yayi muna kokari kware da gaske akwai Trust TV kasan Mallam Yushau shi ma yayi muna kokari sosai akwai Garkuwa FM kasan Mallam Nasir Abbas Babi shi ma yana nan wanda muke shirin fatawoyin addinin musulunci da shi yayi muna kokari kware da gaske akwai Calicut FM kasan Mallam Buhari shi ma yayi muna kokari kware da gaske muna roko Allah tabaraka ta'ala duk ya saka musu da alkhairi Allah ya biya su da gidan aljanna yau sai abu na karshe kahin in ba na Allah mun faɗi har so biyu ai kai akwai kafin in tafi zuwa ga mallam Lawal Mai Doki da sauran bakin mu akwai tallafi da muka tara na marayi wanda yake kuma alhamdulillahi jama'a sun yi kokari kwarai da gaske kuma sun ba da tallafi a nan masallaci da muka yi yawo da abubuwan neman tallafi an samu kuɗi naira 287 da naira 125 ba kuma kan ku kabara ba kuma kokon ba Allah ya saka muku ko ba wanda suka bai bane suka zo yau akwai ta hanyar POS mun samu naira 30,000 suma wanda anan suka zo suka bayar wa ta hanyar POS ta hanyar account kuma wanda suka bada donation mun samu naira 6,832 Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi don haka in an haɗe kuɗi gaba ɗaya jimilla sun kama ko jimilla ne okay sun kama naira miliyan 7 sun kama naira miliyan 7 da 100,000 da naira 100,139 da naira 125 wanda su muka samu a tallafin marayi bana sun ninka na waccan shekara har sun ƙara ƙarawa don haka muna yin godiya muna yin addu'a ga waɗanda suka bada wannan tallafi ga yan mun tashi za mu samu nan Bello Benin Kebe muna addu'a ga waɗanda suka bada wannan tallafi cewa Allah ya saka musu da alkhairi mutane sun amince muna suna da su bada dukiyoyin su mu tallafa ma marayu kamar yadda muka gaya muku abinda muka so da ni ga cewa kuɗi sun yawa tun lokacin su kai miliyan 5 ni ga cewa sun wuce na wancan shekara sai ni so sai mu yi verify mutane mu yi screening din mutane sai mu turo su wannan masallaci kila wata ran da safe sai mu ba su tallafi mallam Hassan yayi tsaye ya nuna cewa lalle ikhlasi shine a boye shine a basu a boye ba mu ga waɗanda suka ba mu da kuɗin ne yanzu ba mu kai nuna mutum uku da suka ba da su to tunda ba mu san waɗanda suka ba da su ba to da kamata kuma mu nuna waɗanda za a ba
don haka sai muka yi yadda muka saba muka yi list muka yi ta ansar sunayen marayu mun taimaka ma gidaje na marayu zuwa yanzu gida 226 wanda yake wayannan gidajen suna da marayu 921 wanda su suka samu wannan tallafi wanda wasu su sun yi ta kuka wasu su sun yi ta jin dadi wasu su sun yi ta murna wasu su ba su da komai ba su aje komai ba sai kawai ga 40,000 tazo sai ga 50,000 tazo sai su ji dadi su yi murna abinda muka bai mafi girma a gida shine 150 a gida daya mafi karanta shine 10,000 mun diba yawan marayun da akwai mun diba yanayin bukata duka wanda suka samu kaso mafi tsoka cikin wayannan gidajen 226 sune wanda suka samu 150 wanda suka samu mafi karanci sune wanda suka samu naira 10,000 haka mun samu atamfa 57 kuma suma an raba su akwai wanda suka yi saura cikin atamfan wanda yake duk akwai supplementary list wanda za a bi da su insha Allah dukkanin su a raba musu don haka kun yi kokari kun gode Allah ubangiji ya saka da alkhairi kila wanda suka fi kokari shine Malam Hassan da Malam Muniru da suka yi biyar dare har karfe 10:12 wani lokaci har karfe 1 na dare domin su ga cewa kudin nan sun kai ga masu su wanda suka yi wannan kokarin akwai Malam Hassan Mu'azu akwai Malam Muniru Shehu akwai maman Barira ta mata yi wannan kokarin kwarai da gaske na shiga gidaje da zuwa wurare daban-daban domin ta ga ta kai sannan akwai mahaifiyata ita ma ta yi wannan kokari kwarai da gaske dukkanin su muna roko Allah ubangiji ya saka musu da alkhairi da bai kuɗi sun yawa haka mun yi wani tunani cikin kuɗin nan mun zabe wasu mutane guda biyar wasu mata guda biyar iyayen marayu wanda za mu yi musu janni da za mu ba su na sana'ar da suke iya yi abinda za mu gaya musu tallafin baɗi ba da su ba su abu mai tsauka za mu ba su ciki wanda yake kowace ta faɗi sana'ar da ta iya wadda yake yanzu ita ba batun a bata 50,000 na ba ko 40,000 a kashe ga tufafin sallah bayan sallah da kwana biyu a zo a yi tsuru-tsuru a'a su kuɗinsu wayannan guda biyar ɗin an mun tallafa musu suna cikin tallafin da aka yi su ma an tallafa musu amma sai aka koma zaɓo su biyar wanda su za mu fara gwaji wannan shekara in sallah ta wuce za mu zo mu yi musu kowace za ta faɗi sana'a da ta fi iyawa in awara ta fi iyawa in shinkafa da wake ta fi iyawa in kunu da kosai ta fi iyawa in wata sana'a ta fi iyawa da za mu tanka mata jalli yanzu bancin ke ma an baki tallafi ne tallafa ma marayu ki wannan na jalli ne domin ki dinga koyo kafin haka nan bayan ta faɗi sana'ar sai mu haɗa kai da zakka da waƙafi mun yi musu training an ja hankalin su ga yadda ake sana'a ta dore ga yadda ake a samu alfanu ga yadda ake a samu kaza to idan suka yi wannan muka yi musu wannan na training na zama ɗaya zama biyu sai mu dauki kuɗin mu ba su je su yi sana'ar da suka saba yi mu yi musu addu'a Allah ya sa musu albarka ciki Allah ya gwada musu wata ran sun ba mu ciki sun ci a tallafa mu wasu cikin abin da ya ja hankalin mu cewa mu yi haka shekarar da ta wuce akwai mata da muka taimaka mata da 40,000 ko da wannan shekarar ta yi ta jajalli ta yi ta yi kuma Allah ya sa musu albarka sai muka bai mu bada fiye da 40,000 mana bai mu ninnin ka mu ba wasu su kuma mu koya musu mu gani in Allah ya sa abu ya dore sai abu ya dore bege masa daukin Sokoto ka ji irin kokarin da bayan Allah jajirtattu suka yi ciki da wajen Sokoto da irin amanar da suka bawo kai ne uban marayu kai ne kakan marayu duk wani aiki na taimakon marayu a jihar Sokoto karkashin ka yake tana da hanyoyi da kake yi ba na gwamnati da masu kuɗi da sarakuna da kasashen waje ma da suke ta aiko donation ta hannunka kuma kana isar da taimakon nan muna gani muna kana yi kullun gidajen mu takarda ce a sa mu mu je zakka da wakafi a sa mu mu je zakka da wakafi Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya baka ikon ci gaba da wannan ayyukan kuma Allah ya sa a dage ana wannan ayyukan ya sa cikin ƴaƴanka a samu masu gadon ka muna jiran ka da kalma saboda lokaci bana minti biyar ne kawai za ka yi mai girma sarauki sai ka yi mana godiya ga jama'a kuma ka ƙara jan hankalinsu game da ci gaba da wannan aiki falta tafaddal mashkuran Allah ya saka da alkhairi ala man la nabiyya ba'da rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli alan jabir da sauran
jama'ar da ke shugabancin wannan tafsiri da wannan masallaci da masallacin mu kuma shugaban zakka da wakafi na gunduma arkilla kuma uban kasar arkilla ina muku sallama dukkanku da sauran mahallata wannan tafsiri ina bayani a cikin wannan karshen tafsirin ka ka zo ka shiga bayanin zakatul fitr ka dauko bayanin zakka lokacin da kai bayanin zakka ba ta da yaro ba ta da babba ko yau an kai yaro yana dukiya ta shekara ko bai iya magana ba za a hisan mai da zakka sai ni ga matasan ga mara hulla duk sun tsuro mai idanu da kallo to alhamdulillah dama sun kara jin wani karatun mai wanda ko dai sun manta da shi ko kuma yau ya kara zaburar da su muhimmancin zakka kenan kalmar shahada ba sai ka fada ba kana yaro sallah ba dole bace zuwa hajji ba dole bane kana yaro sannan yin azumin ga ba dole bane kana yaro amma ita zakka dole saboda haka ku yi tunani tunda ku da annan matasa kuke masu kwakwale don mai cikin shi kashi kan ga guda biyar duk waɗanda anka ɗauke maka kafin ka balaga amma ita wagga an kai tsayin gwamin jaki cewa lalle sai ka bashe ta ko baka iya magana ba to ko baka da hankali sai an hidda zakka in kana da dukiya sallah ai ko ka balaga in baka da hankali baka cikin walakali sa famu ko ba a mali saki da kai to banda zakka ita zakka ko baka da hankali sai an ɗebe haƙƙin Allah an ba bayan Allah to jama'a babu lokaci saboda ƙarfi shida aka ce kuma ƙarfi shida ta matso kusa ƙwarar gaske mun yi farin ciki da abin da muka ji mun yi farin ciki da abin da muka gani kuma mun yi farin ciki da matasan da annan abin da muka so gare ku da akwai lokaci na so in magana akan mu sake ɗaukar tutar da uwayenmu da kakanninmu sun ka taimaki ɗan hodiyo ya cira a wannan ƙasa kuma mu yi declaring ɗin wagga shekara da sauran shekarun da an tahe mu yi declaring ɗin state of emergency game da harkar wa'azi domin shi malam ya faɗa duk abin da ya faɗa sai ya faɗi cewa wa'azi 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 kuma ya ayyuhal mudaffir qum fa'anzir commandment ɗin da ya so wanda kafa ɗin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tashi ayi wannan wa'azi to amma abin da ɗaya nake so kafin ayi wa'azi ayi karatu saboda in an kai wa'azi babu karatu ko aikin da babu karatu to hawan heda ta za a yi saboda haka da waya tukin shi sai ayi tukin tsaye wani bi wallahi sai ayi ta accident ga hanya ba a gane ba ana wa'azi ana accident ga wa'azi amma ba duk mutum ya gane kuma ihlasi na da muhimmanci ga duk abin nan saboda haka ina son ƴan uwa daga cikin amin kai rukun malam yadda kake tunanin ayi training na masu sana'a to ina son kuma wannan masallaci yadda aka gina shi haka kuma da kokari ƴan uwa ba a jira wasu sai an ce gwamnati ta gina ba da sauransu to alhamdulillah ina son kuma a hito da magana training kuma inda yake yiwa mu hada kai mu hada kamar yadda kai training din yara a letin su kai dungu su kai mari su ba da ruwa su ba da kankara su ba da abinci su ba gashi nan dai su yi rijiyoyi to wannan aiki ne na kwarai don muna farin ciki da wannan aiki na wannan masallaci na Igondu na aikin alheri karkashin malam Jabir da sauran ƴan uwa da ke shugabancin wannan wuri ka sai in kana tahiya an ha gama ka da rago kai naka kai nashi amma an ka gama ka da mai karfi kamar yadda mun ka gade ku yanzu irin wannan karfi yanzu sai ka ce cikin Sokoto a samu wani wuri inda an ka tara miliyan 7 ba wani mai kuɗi ya to ya bashe su ba kuma ba jira mai kuɗi shi zo ya bashe su ba to kila daga wannan masallaci kila sai masallaci irin Abu Hurair amma banda irin waɗannan masallatai da waya ka samu inda taimako ya kai haka saura duk ana nan dai ana jiran da Allah wani alhaji ya kawo to ku ba ku jira alhaji ba ko alhazan kanku abin ga da kun ka basuwa Allah shirifan ya muku shi linkin ba linkin ba linkin ba linkin ba linki kuma ni abin da zan cewa Malam Jabir ya ambaci maraye 990 to ina son mu hada kai mai wani aiki waɗannan marayu duka idan suna da wanda ya ɗauke su fa ni'ima idan ba wanda ya ɗauke su a je a rubuto su da sunayensu musamman waɗanda ba su balaga ba mazansu ko matansu a samu certificate ɗin rasuwar babansu a samu certificate ɗin haihuwarsu kuma su yi daidai
sannan da basarakin unguwa ya rubuta takarda ce lalle baban su Allah ya masa rasuwa to su 900 ga malam Jabir ka kawo su mu gwada su in Allah ya nuha za su samu kafala gaba ɗayan su 900 in kuma Allah bai nuha ba wasu su za su samu wasu ba za su samu ba don haka ba na ce an ba su ba duka amma in Allah ya so da yawan su da yadda Allah za su samu kafala abinda dai muke so an ka ba mu suna abu biyu na daya ayi hankuri na biyu ayi addu'a komi na Allah ne kuma insha Allah zan takaita ne saboda lokaci amma ina fatan a samu lokaci da ku wannan tahiyya ta iya gwandu mask za mu samu lokaci mu zauna da ku zakka da waqafi ayi meeting na abokan tahiyya ba ayi meeting na Allah ya ba ku mu samu ba a'a ayi meeting na abokan tahiyya ku kuma ina roƙon ku ku zama sojojin wannan tahiyya saboda mu canza wannan gado da in ya murece an ban muna na roƙo ko wannan akwai ciwo ga faɗi ku tambayi dattijon gaba sarake babu mai son faɗi ku tambayi shi da ai an kawo mutum faɗi shi na ibada gari amma mu yanzu nan faɗi bai zama muna komi ba amma faɗi bai da kyau manna'in lil khairin mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zadimi an kana zamalin wabani to kaga ko Allah ya wa wani faɗi sannan ya faɗi kowanne ce sanin sumhu alal hurfu saboda haka abubuwan na da yawa amma insha Allah in muka hada kai ina tabbatar muku za mu canza wannan scenario ba an ce mu a capital din poverty ba a jihar Sokoto to mu haɗa kai da masu tafsirin AA Gwandu da Malam Jabir da sauran waɗanda Allah mu haɗa kai a samu wannan canji wannan zakka da waƙafi ta gunduma 87 a wannan gundumomi gaba ɗaya da a cikin Sokoto north da Sokoto south da Wamuku local government hawoje dai alƙilla gata ku ita an shugaba suna tara miliyan 7 shekarar da ta wuce an karba mu bayan Allah to kila ku za ku ɗauka fansa ga wani kayi da wata gunduma ta yi muku amma dai ban tabbata ba sai an zo ƙarshen gudu an ga inda an ka tsaya ina fatan ubangiji Allah ya saka muku da alheri Allah ya haɗa mu baɗi da he da haka kuma Allah ya sa mutane su yi farin ciki da sanadinmu da hannunmu da yawa da yawa da yawan da lahira ba sai Allah ya mana hisabi bai samu aljanna da gairi hisabi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya biya mun ji daɗi yanzu abinda zan cewa magayin da suka shi tallafi sun ji sanarwa don kila a rediyo sun fiji don masha Allah da yawan sun san da zamu bi tafsiri su san komai da komai suna da yato sai aka fara an san wannan don aka su kawo waɗannan abubuwan da mai girma sarauki ya ce a kawo na certificate din rasuwar mahaifin da kuma sunan yaran waɗanda ba su balaga ba da sauransu su kawo inda suka karɓi tallafi kowa ya san a inda ya karɓi tallafi da kuma waɗanda suka je suka ba da tallafi da waɗanda suka abi kwanta ɗinsu da takardar makaranta shaidar suna zuwa makaranta ko islamiyya ko boko an ji hankali na ɗazu da ni magana sallar juma'a wanda bai samu idi ba yana iya tsayawa gida zai yi azhar don haka wanda ya je ya yi idi ya dawo ya yi juma'a shi ɗaya ya yi yadda annabi ya yi wanda ya yi idi ya dawo ya je juma'a shi ɗaya ya yi yadda annabi ya yi annabi bai taɓa wani abu da ba haka ba amma kuma ya ba da dama a yi wasu da ba haka ba misali ya ba da dama wanda ya je idi ya zama ne bai je juma'a ba amma akan kauli mafi inganci duk wanda aka ba dama ya yi zama ne bai je juma'a ba sai ya yi azhar mace an ba ta dama kar ta je ta yi idi amma sai ta yi juma'a amma sai ta yi azhar matafiyi an ɗauke mai juma'a amma sai ya yi azhar marar lafiya an ɗauke mai juma'a amma sai ya yi azhar haka ka'ida take ga addini duk wanda aka ɗauke ma juma'a sai ya yi azhar haka yake duk inda mazhabobin ahlus sunna gaba ɗayansu haka yake inda malikiya haka yake inda shafi'iyya haka yake inda hanafiya haka yake inda hanabila haka yake inda zahiriya akwai wata mazhaba ta mallaman kwarai ne amma akwai ɗan tashayyu kamar zaidiya mazhaba suke cewa ba sai juma'a ba wanda ya shahartar da wannan kauli shine malamin su shaukani wanda yake malam shaukani mutumin kwarai ne mutumin kikkini amma dai akwai aqidar zaidiya a cikin shi sananne abu ne mutanen yaman amma dai sai an yi azhar akan kauli mafi inganci yanzu sai in kira malam muhammadu bello benin kebi ya zo ya yi muna addu'a ga waɗannan mutanen na'ibin limamin masallacin juma'a na wannan gefe akwai wuyi ba sai ka tashi ba malamin kikkini
زعيم الإمام مسألة نائب الإمام مسألة تنجمع أبو هريرة. أي نتيجة؟ كهيم ما لن يكا وأقول وسمي سنر و. akwai bawa Allah da ya turo sanarwa kafin malam Muhammadu Bello Bello Kabe ya zauna ya ce assalamu alaikum ga duk masu bukatar karatun Jabir Sani mai hula Abu Ramlat Islamic downloading magama hudu dake gidan Igwai sun yi tare da yin tafsirin Qur'ani na shekarar 2018 zuwa 2023 da Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud da Kitabu Tauhid da Aqidatul Qahawiyya da Ahkamul Janaiz da Usulul Thalatha da rayuwa mai dadi da mata a musulunci da sauran karatuttuka wanda za a sa muku kyauta insha Allah da ka kwaje wajen wannan wurin Abu Ramlat Islamic downloading dake magama hudu gidan Igwai number waya su 0703970 3970 za su sa dukkan cikarance kyauta ciki na dai yake kuma ciki suka ce suna yace yana farin sanar da cikin sanar da ni cewa da ne Jabir Abdullahi na Madina ya kammala har da Alqur'ani doka ayi mai addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mai albarka Allah ya sa yi amfani da abin da ya karanta Allah ya sa cigaban mu ne gaba daya ran 27 ga wannan wata insha Allah dani da Dr. Sani Abdullahi Jos za mu yi lecture a nan masallaci Abu Huraira da karfe 5 akan tauhidi da yadda Allah doka sai mu hadu can da yadda Allah malam Muhammad Bello Bello Kabe sai kai addu'a ga duwayen suka tallafa suka bada gudunmuwa karfe 5 insha Allah sai da wanda suka yi addu'a da wanda suka bada da wanda suka bada tallafi da wanda suka kai da kawo da kuma Allah ya kai mu wata shekara Allah ya saka da alkhairi kamin dan addu'an ka dan akaramaka Allah cewa Ramadana ya kare mafi yawanci haka ake fadi yanzu tabbas ya kare amma dai kuma ayyukan da muka koya na Ramadana suna nan domin shi musulmi babu shakka wato aiki biyar Allah da'a ga Allah ba ta taba rabuwa ga jikin shi sai ran da aka cire masa rayuwa haka Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa abudu rabbaka hatta ya'tika al-yaqin haka Allah ya ba mu labari ga annabi Isa wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya magabata akwai wanda aka ambata musu wasu mutane wanda inda Ramadana suka zo suna karatun Alqur'ani suna tashi darzi sallah suna sadaka suna mi amma da Ramadana ya wuce shikenan kika ce kir da irin wayannan mutane wayanda suka san Allah kawai ga Ramadana amma inda Ramadana ya wuce shikenan to mu yi kokari wannan azumin wata Ramadana farilla ne amma bayan shi akwai azumuka da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga azumin shida na Shawwal sannan ga azumin litinin da alhamis duk suna da haddasai babu lokaci sannan ga azumin kwana uku cikin kowane wata ga azumin arfa ga azumin ashura duka wayannan azumuka ne wayanda suna nan bayan wucewar ramadana mu shirya mu ci gaba mu dage da abin da muka koya a cikin wannan watan na biyu wannan wata ne na karatun alqur'ani babu shakka muna karanta alqur'ani ko dai cikin shi aka sauka da alqur'ani to kada mu zama wayanda da ya wuce ko shi kenan mun aje Allah ya yabi mutanen da suka kasance cewa ya taluna kitaballahi innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabu haka ubangiji ya rabi wasu daga cikin ahlul kitabi yake cewa ummatun qa'imatun yatluna ayatullahi ana al-layli wa hum yasjuduna kullu sunay Allah ya yabe su saboda haka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurni aka a kiyaye karatun wannan alqur'ani din domin saurin kucewa yake yi to abin da muka koya mu yi kokari mu yi haka babu shakka ana ciyarwa a cikin ramadana wata ne da wasu ma suke fitar da zakka cikin ramadana amma fa ba kawai sai ramadana za a ci gaba da ciyarwa ba Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan yarju lahum ajruhum inda rabbihim lahum ajruhum inda rabbihim sirran wa alaniya bil-layli wan-nahar kenan ba sai ramadana ba don haka wannan abin shi ma da aka koya ina kira a ci gaba da cewa ba sai wata shekara a tara miliyan 7 ga marayu ba ina ba da shawara ga dokta kwarai sauran karatukan sa wannan ma committee nashi ya zama shi ne zai ma sunnanta wannan sunna a ci gaba da neman mu marayu ba sai wata ramadana ba a ci gaba da nemo wa'annan saboda kowane wata
Allah subhanahu wa ta'ala shine karɓar wannan sadaka da ake yi har qiyamul layli shi ma kai ne ba ga ramadan ne kawai ake yi ba Allah ya bi mutane da dama tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbuhum khawfan wa dhama wa mimma razaqnahum yunfikun Allah ya bi sosai Allah subhanahu ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un na'am na'am to saboda haka anan ina kira a karshe cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon dorewa da abin da muka koya na ibada a cikin wannan wata sai mu yi addu'a sallallahu alaihi nabil karim Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka rujal amr kulluhu ala niyatihi wa sirru fa halun anta an tu'bad fa halun anta an tushkar la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka fi rububiyyatika wa fi uluhiyyatika wa fi asma'ika wa sifatik لا ندعو إلها سواك يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله كيني مالكين سميدك سيد أبن دي كانينسو يا الله كي كديني أبن بوتمو يا الله بام بوتام كواسيكي يا الله بام إيمان دب كواسيكي يا الله بام كرم كواسيكي يا الله بام شركة دك يا الله سبحانه وتعالى أشكن ربوبية كو ألوهية كو سنة كو سيكوفين يا رب العالمين يا الله كيني ka umurshemu da ai godiya ya Allah muna gode maka akan ni'imomin da kai muna wanda ba su karguwa ya Allah muna roƙonka ya inna abun na ibada da muka aikata cikin wannan watan na Ramadana da sauran abin da rage ya Allah karba mana so gabaki daya ya Allah wannan daren mai albarka da yake cikin wannan watan cikin wannan kwanakin na karshe lailatul qadari ya Allah na roƙonka ya Allah subhanahu ta'ala da sunayenka masu mafi kyau da sifofinka talakakku ya Allah ba don aikin mu ba don rahamarka ya Allah ka datar da mu da wannan dare na lailatul qadari ya Allah idan muka dace da shi ya ubangiji subhanahu wataala ka bamu ikon aikata ibada wacce zaka yi mana gafara wanda zaka inta mu daga wuta ya rabbal alamin ya Allah muna gode ma ya Allah wannan bawanka ne da Dr. Jabir ya Allah kai ne ka halice shi ya Allah kuma kai ne ka bashi wannan ilimin ya Allah ba da dubara sa ba da karfin sa ba ya Allah subhanahu wataala ka zo ka aza shi bisa ga wannan kujera ya Allah kujera mai girma ya Allah kujera ta zuwa gabauta maka kira zuwa gabauta maka kai kadai ya Allah muna roƙonka wannan aiki ne mai girma ya Allah kana bada lada ga duk wanda ya bada irin sadaka ya Allah ta wannan hayata ummi da aikin kwari da hanni da mugun aiki ya Allah muna roƙonka dukkan wannan karatu da yayi wannan majalisi tun daga farkon shi zuwa ƙarshe ya Allah subhanahu wataala karban musu shi ka rubuta cikin mizan ayyukan sana alkhairi ya Allah ka sa abu ne da zai umfana da shi a ranar alkiyama ya Allah subhanahu wataala ka ƙara sanya ma ilimin sa albarka ya Allah ka ƙara talkake masa niyyar sa ya Allah ka ƙara jan hannun sa zuwa ga abin da ka yadda da shi ya Allah dukkan abin da zai ja shi zuwa gare ka ya Allah kame shi kusa ya Allah duk abin da zai ja shi zai nisantar da shi daga rahamarka ya Allah ka nisantar mishi shi ya rabbal alamin ya Allah zuriyar da ka bashi ya Allah ka sanya mata albarka ya Allah ka sanya su zama sanin idanu gare shi ya Allah ka sanya su zama ya Allah mataimaka ga addinin musulunci ya Allah mataimaka mu ga musulmi ya Allah ka sa su zama mai sadaka jariya bayan ya wuce wanda za su rinka aikata ayyuka na ibada ya Allah subhanahu wataala ana kai masa lada ya Allah subhanahu wataala da sauran 'yan musulmi gabaki daya ya Allah dukkan waɗanda suka bada taimako suka bada gudunmuwa na kuɗi ya Allah subhanahu wataala ko na shawara ya Allah ko na karfin su ya Allah muna roƙonka subhanahu wataala ka san su ya Allah ka rubuta musu lada a cikin mizanin ayyukan su na alkhairi ya Allah ka sa su umfana da shi a ranar alkiyama ya Allah subhanahu wataala kwamitin wannan masallaci ya Allah da suka gina wannan masallaci ya Allah suka daga shi ya Allah subhanahu wataala ka daga darajar su a duniya ka daga darajar su a lahira ya Allah duk wanda suka bada gudunmawa wajen kyautata wannan masallaci da gyara shi ya Allah subhanahu wataala ya gyara zukatan su ya Allah ya gyara gidajen su ya Allah ya gyara musu addinin su ya Allah ya gyara musu duniyar su ya Allah ya gyara musu lahirar su ya Allah dukkan waɗannan samarin da suke zagaye ya Allah ga malam suna taimakon wannan da'awar tashi dare da rana ya Allah ka san su ya Allah subhanahu wataala ka sanya albarka a cikin rayuwar su ya Allah ka sanya musu ikhlasi wayanda suka yi aure cikin su ya Allah ka ba su zaman lafiya wayanda ba su yi aure ba ya Allah subhanahu wataala kana ganin su ya Allah ka san abin da suke so ya Allah bude musu kofar arziki ya Allah subhanahu wataala bungulo musu arziki mai yawa ya Allah mai albarka ya Allah hada su da mataye na gari masu tsoron ka ya rabbul alamin ya Allah nuna musu randa suka yi aure ya Allah su gina gidaje na kansu da abin hawa na kansu da jari na kansu ya Allah su ci su sha hani'an mari'an ya rabbul alamin ya Allah ga dukkan kuma wanda suke magidanta da irin mu ya Allah ka kare
matalauta mana ya Allah zuriyar da ka bamu Allah ka sanya mata albarka ya Allah subhanahu wa ta'ala ka yaddada mu a cikin wannan wata na Ramadana ya Allah ya yaddada babu fushi bayan ta ya rabbul alamin la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ya Allah mutanen da aka sace suna hannu ya Allah anki da nafaza Allah kai musu mafita ya Allah ka maida su zuwa ga yan uwansu wayanda suke wannan aiki ya Allah ka shiryar da su in ba su da ramon shiriya Allah kai musu abin da yafi dacewa da su ya rabbul alamin shugabannin da aka zaba a yanzu nan Allah ka kama hannayen su ya Allah ka ba su ikon sauka amanar da aka ba su ya Allah mu kuma ka sa masu biya zuwa gare su ya Allah karshen al'amari mu ya Allah ka sa mu cika da imani ya rabbul alamin la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين.